Asiwolo, my name is Abdulaziz. Yau ina tare da babban bako. Lalashi za ka iya fara mana sunanka? Okay, PC normal sunanka? Yes. Okay. Amma a burinka na babban mawaki a Gombe, da wa kake so ku fara yi collaboration? Gaskiya ni a duniya ma ni a Nigeria, Africa gaba daya wanda nake so na fara yin collaboration da shi a waka dan mama. Waye dan mama? Bash. Bash? Yes. Kai iya hope naka kenan? Ya shi in nayi waka da shi ma ni ko a ranar da nayi waka da shi na mutu ma ya biya yau. Amma kowane burin mawaki yana so ta kuma ya shi ne ma'ana ko kasar waje ne su san da shi ba wai iya gida na cikin dawo. Ni gaskiya farin waka na ma ni asali ma ni ban fara waka dan na yi kuɗi ba ko a'a dan na sa ran shine madogara na neman kuɗi. Saboda ni asali waka na ma tunda na fara waka ni kawai ina yi ne saboda nemi suna a in ɗaukaka kuma alhamdulillah na samu daidai gwargwado kuma ina fatan Allah sa in ƙara samu nan gaba ninkin ba ninkin yanzu. Amma tun da ka fara son Bash ya taɓa ma irin comment aka na irin bidiyon sa ko kuma kudin sa da yake daura a media ko kuma dai kawai kana son shi ne shi ba tare da ba sani ba. Gaskiya ni ina son shi ne gaskiya ba tare da ya sani ba saboda ni tun da na fara son shi ban taɓa hawa wannan so ɗaya na taɓa hawa waƙansa na posta shi a TikTok kuma gaskiya da daɗewa ne ya jima amma yanzu ne lokacin ma tun kafin na fara waƙa ne amma yanzu na fara waƙa so yanzu zan fara ɗaura waƙoƙi na irin ina yin kamar salonsa ka gane duk mawaƙin kana yin kalan abubuwansa so zai gane shi ma babban fas nasa ne. Ok, a platforms nanka wanda kake ɗaura waƙoƙinka da wanne ne masoyinka da ke samu ka a ciki? Ni yanzu haka koyanzu ka yi audio max ka rubuta PC ne za ka samu waƙoƙina. Ok, iya audio ma kake da? Iya audio max ne. Ok, to madalla, masha Allah, mun saurari tambayoyi daga bakin babban mawaƙin mu PC Nova. Mun gode sai.